'Yan uwa, abin da ya faru da waɗannan mutanen biyu a can cikin ƙasar Najeriya, na rantsa Allah labari ne mai ban tsoro, mai ban mamaki, daga ƙarshe kuma yana ɗauke da darasi da yawa. Wannan matashin da aka ce shine ya kashe wannan ladan, bayan wannan ladan ya zo ya yi kiran farko na sallah. Wannan bawan Allah ya kashe shi, ya cire mishi makwagoro. Inda ya yi yunkurin gudu, matasan unguwar suka kama wannan saurayin, suka mishi dukan tsiya. Sannan kuma aka yi binciken shi, aka iske shi yana ɗauke da idanun mutum biyu da kuma zuciyar mutum ɗaya. Wa iyazu billahi, wai dan Allah wannan duniya ina zaki da mu ne? Duk abin da muke nema, na rantsi da Allah, duniyar nan dai zamu baro shi. Duk arzikin da zamu samu wuri biyu zai kai mu, in ma ya kai mu wuta, in ma ya kai mu aljanna. Yanzu da Allah, waye zai kalla wannan mutumin ya ce mugu ne? Ha? In dai ba ka ga abin da ya aikata ka tabbata wallahi shi ya aikata, wallahi ba za ka ce wannan mutumin yana iya aikata wannan abu. Ha? Zuciyoyin mutane da yawa yanzu sun mutu, ba abin da ba za su iya aikata akan kuɗi. Ka iske ɗan uwanka musulmi kuma cikin masallaci kuma ladan, ka kashe shi, ka cire mishi makogoro. La hauli wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi duniya akwai aiki. Sannan kuma shawarar da zan ba 'yan uwana mata, waɗanda suke da hangen nesa, waɗanda suke cewa me talaka, me zan yi da talaka, su kullum burin su auri mai kuɗi wanda ke da manya-manyan gidaje, motuna, wanda ke kai su Dubai, ya kai su duk inda suke so. Na rantsa da girman Allah mu gane cewa ba duk abin da yake walƙiya ne ake yi ma kallon zinariya. Ko madubi zai iya walƙiya, ka je ka iske shi kuma madubi ne ba zinariya ba. Cikin kaso 100 na masu kuɗi, wallahi sun matallahi kaso 90 duka idan sun gaya muku yadda suke samun kuɗinsu, na rantsa da girman Allah, idan baka yi anniyas ko kuma baki yi anniyas sai kin suma kin taso. Sannan mu gane cewa duk inda kake yanzu a cikin rayuwarka baka da security kwarai. Inda kake zaton cewa kana da security, nan ne kake cikin haɗari. Inda kake zaton cewa kana cikin haɗari, nan ne kake cikin security. Ku duba ku gani wannan abin da ya faru mana. Ha? Ku 'yan matan nan da kuke kin 'yan uwanku talakawa, sai ku ce sai masu kuɗi. Da kin ga mutum yana sai miki duk abin da kike so, duk abin da kika tambaya sai ya baki. To billahi lazi wata rana ke ce zaki zama kuɗi. No, waɗannan kuɗaɗen nashi da yake kashe ba za su shi a banza fa. Wata ran ke ce kuɗi, ke ce zai kashe ki, ya maida duk abin da yake kashe akan ki, ya maida shi akan jikinki. Magana ta ƙare. Zai amfani da ke ya kashe ki. Kin ga duk abin da ya miki ya yi nasara akan ki. Ha? Duniyar nan da muke cikinta yanzu, na rantsa da Allah ta bambanta da duniyar da wadda iyayenmu suka yi a cikinta. Yanzu komai ya zamo ka tsare kanka, Allah ke tsarewa, amma kai ma ka tsaya ka ƙara tsaro maka, kai ma kanka tsaro. Wannan shine maganar gaskiya. Wannan idan bai ba 'yan mata darasi ba, to ban san ko za ku yi hankali ba, saboda dama ku mata yawancin kun rewaye kun ɗauki kuɗi ibada. Ba yadda za ku yi ku daina. Allah ya shirye mu baki daya. Ku ga mu na rayuwa kuma section. Allah ubangiji ya samu